Ina masu ya kallon Indian Hausa Film. So a yau a wannan bidiyo mun zo muku hanya da za ku ringa sauke Indian Hausa Film ne a sauƙaƙe da zarar an saki Indian Hausa Film. A ko'ina kake a duk inda kake to mun taho muku da zafafan fassara kamfanin Sultan, kamfanin Yusuf Zaman Record da Mamiga da ma dukkan wani kamfani mai fassara. To a wannan sakin an saki zafafan fina-finai kamar da kuke gani a wannan bidiyo. To idan yau da farkon zuwa na can ɗin karamanta a yi subscribe a yi like. Ku biyo mu daga wannan farkon bidiyo zuwa ƙarshe domin ku sai da za ku ringa sauke Indian Hausa Film. Muna da hanyoyi guda biyu ne da za ka ringa samun Indian Hausa Film a ko'ina kake a duk inda kake. Muna da hanyar mu ta ɗaya kan WhatsApp, ta ɗaya ta biyu kan Telegram. To da kake da bukata ita za ka yi join amma register ta ringa samun Indian Hausa Film da ma kowane film da kake da bukata. To za ka yi tuntuɓa mu kai tsaye kan wannan number da ke kan screen ɗinka a kan WhatsApp. Za mu ma bayani yadda za ka bi tsarin da za ka ringa sauke Indian Hausa Film. Muna da VIP group, muna da na WhatsApp, muna da na Telegram. To wanda kake da bukata shi za su join naka. Idan ka shiga wannan group din kowane film da zarar an saki shi za ka ringa samun shi kai tsaye ba tare da ka sha wahala ba ka je kana nemi ba. To ku ɗau wannan number waya kawai ku biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen ɗinku akan WhatsApp. Za mu muku cikakken bayani da za ku ringa samun Indian Hausa Film, kuma za mu ɗora ku tsarin da za ku ringa samun Indian Hausa Film da an saki Indian Hausa. To masoya biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen ɗinku kamar haka, domin mu ɗora ku tsarin da za ku ringa samun Indian Hausa Film da zarar an saki Indian Hausa Film, kuma za ku same shi da ma dukkan wani film da kuke da bukata. To idan yana farkon zuwa na can ɗin karamanta a yi subscribe a yi like. Oke, to ga nan ba na a ɗauka a biyo mu da kan WhatsApp domin ka samu cikakken bayanin da za ka ringa sauke Indian Hausa Film. In ma tsarin mu kake da bukatar shiga to za ka iya ɗauka wannan number waya ka tuntuɓe mu domin ka ci wannan tsarin yadda yake ka cike amma register ka shiga wannan tsarin. Za ka ringa samun Indian Hausa Film ko da yaushe, kuma da zarar an saki Indian Hausa Film za ku ringa samu. To a ɗauka a biyo mu daga kan wannan number waya da ke kan screen ɗinku kamar haka. Mun gode da sauraron wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe. Kar a manta a yi subscribe a yi like.